Biki yayi biki an ɗaura auren ƙauna, Aisha amarya ta ulbi bisa ango ne. Biki yayi biki an ɗaura auren ƙauna, Aisha amarya ta ulbi bisa ango ne. Ya rahimu buwaye a fari dai sakawa, dan shi ke mini ko da yaushe baya gazawa. Yau ma gani sabon amarya zan yi isarwa, kai da famin babu kai ba za na iya ba. Sarki kai yi salatuka ga ɗana Amina, shi ɗai ne gudan da zuciya ta fi ƙauna, har ma alihi sahabobinsu na zauna, don sun ba da rai da rayuwa ga nabina. Su ne sanin babu su ba za a haye ba. Mai sauti kasa kan kiɗa an gaida amare, aure nasu a kai yanzu gasa a tare. Ga danginki amarya za su je su yi jere, a ɗaki na gidai amar su daure daure. Ranar wanka ai cibi ba a ɓoye ba. Ranar nan da kuke jira a yau ta sauka, a kai na ku ne tambaran ku ne na yi doka. Da an yi fari an yi damuna ai kaka, biran ƙauna yau da hannuwa kun tsinka. Ribar so aure a yanzu kun iske ta. Yau na tashi gidan amarya zan kai sako, wajen ango olibas amarya sauko. Dan na zo da abin faɗi kunnen ku miko, ku kula da amana ta kanku yau na yi roƙo, domin na san yau da gobe sai dai rabba. Barin ango olibas yau ka haɗa taro, biki yayi biki na hange har da su kwaro. Suna murna ga su binta har da su mero, mai yin waƙa sani na ka babban yaro. Amanar mu sai mutuwa ba za mu rabe ba. Tsaya ka ji ya kaji ka yi sa'ar mata, mai tarbiyya a iba ta raina makwabta. Ga addini gunta dole ina nata, ba ta raini na babba ko na kasanta. An shaide ta da yin hakan ba zan boye ba. A yau kai mata ango ka ba ta hakinta, tufafi sutura akan kakar da kamanta. Da saura na bukatu kan takar ka hana ta, idan za ta gidan su to ka zo ka raka ta. Dan yau ka zama tubali abin dafawa. Ina dangin Aisha ku zo ku raka ta, gidan ango olibas ta je ta yi bauta. Abin murna ne hakan ku daina rike ta, babbar sa'a yanzu a ita zama mata. Burin kowace ya gidanta ta yi zaunawa. Ke ma gane gare ki Aisha na yi roƙo, kula da mijina ki yanzu an muku baiko. Ina yi bari na bari don Allah ki ɗauko, yawan ƙauna har miya aje sa a koko. Da daɗi ko babu doki yau daurewa. Ki kyale daga yanzu ga ki share hawaye, gida namiji zaki yau kin bar su iyaye. Da kannan ki gaba ɗayansa har da gawaye, daure Aisha kin ji a idai ki kiyaye. Duk daɗi na zama na san ana saba. Dangi na amarya suna ta murna sosai.
Kawaye na amarya sun yi murna sosai, abokan ango suna ta murna sosai, da kan